Barka da zuwa tashar Wailari 24 TV domin samun sabbin fina-finan Hausa da kuma labarai da dumi su. To ba mai sauraro idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Lokacin da kake shuka ka tabbata babu wanda ya ganka? Kai ga sani mai gida, lokacin da na shuka ba wanda ya ganni, haka zalika girban ma ba wanda ya ganni. Ke ba mu wayannan. Ta ce fa Abubuwa da suke faruwa a garin nan naka. To malamin ka ce a gari na ne kadai. Ai abubuwan da suke faruwa a kasar nan suna da yawa. Turka shi wannan kawutaccen shirin mai suna ƙarshen alewa ya zo muku da abin mamaki kana har da abin ban haushi. Labari ne akan wasu mutane su biyu, kawurtaccen masoyi da kuma wani hamshakin ɗan daba. Turka shi gashi kuma an yi katabas da mai dukiya da mara dukiya, ko ya za a ƙare? Wannan kayan ne ɗauken wayaran da na zo garin nan dafe mun shi, billahi lazi wannan kayan ne ɗauken wayata a babur. Dama na gaya muku tsautsayi zai koro ka saboda haƙƙina ne. Wani kayan nan ne ni yanzu ba zan tsaya wani bata lokaci akan waya ba. Area ku ce kawai ya ba ku haƙƙina, wallahi ba zan lamunta ba. Waya ta saba sabon 240 na siye ta. Ku biyo mu a cikin wannan kawutaccen shirin mai suna ƙarshen alewa. yawa Sadiq mu fita ce ta yi ta jira ta ji shiru. Ya kike gaggawa ne? Ba Sadiq ba dole in yi gaggawa ba, don fa ka san kai kaɗai nake kula ban da wani. Ɗaukar nauyi Umar Adamu Afakallahu. Gidan rekod. Zan ci uwarka wallahi. Ba da umarni Malam Aminu OPP. Nan kawurtaccen shirin zai dinga zuwan muku duk ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Afakallahu TV. Kana kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura.